Shuperu. Wari? Wari du. Yamaza kekere nani? Muna open yira kwai. Kali ni koka. Bado. Koka de dana. Kai wani irin wanka ne haka? Baka gane kowa ya dan wanka ba? Amma kai kana ce mu riga daya da wannan takalmi kullun kullun rigan nan? Ba abin da ke damu na, shadda na sa da yar hula. Takalmi irga ta kuna, ta ganna ta tashi ta zo kuna. Babbar riga sai mallan uwar gida kuma zani da atamfa. Ba gariya, ƴan arewa mun san darajar daukar wanka. Ban girma kawo dafi kwarjini duk in na saka ta zarce. Ka ji fitowar manyan yara wanda ke sa ƴan na usu kauce. I let my money talk for me, babban yaro nake bana. Basa iya hada jiki da ni dan kar in yanka su da karin guga. I got broads in the line, just to lean in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Black